yanzu ka duba masifar da muke ciki, wai mutum ɗaya saci abin da biliyoyin jama'a za su, to ina za ka kai shi? Kwanan nan 'yan Najeriya da yawa mun tsinci kanmu cikin wani hali, musamman idan aka dubi yadda cin hanci da rashawa da kuma almundahana da haƙoƙin mutane da ke hannun gwamnati ake yi da su a yau. Ko kuma muna iya cewa a'a, yau 'yan Najeriya suna cikin farin ciki saboda an samu sabuwar gwamnati wanda daban ne da yadda muka saba. A yau idan aka tsinci mutane sun ci kuɗi ko kuma sun yi gaba da haƙoƙin mutane, akan ɗauki mataki a gurguje. Amma ni a fahimtata abu ne da 'yan Najeriya ya kamata su maraba da shi, domin ya nuna cewa an samu canji daga yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati a baya da kuma yanzu yadda aka samu sabon alkibla. Domin babu babban abin da ke ciwo gwamnatin Najeriya tuwo a ƙwarya, ya hana ta gaba ya hana ta baya, ya takura komai kamar al'amarin cin hanci da rashawa. Gwamnatin da ta wuce an ga yadda jami'an gwamnati suka shiga suka yi abin da suka ga dama cikin dukiyar ƙasa, amma haka suka gama suka tafi ba wanda ya ce musu ƙara. Amma yau cikin 'yan kwanaki da bullar wannan al'amari na cewa ga ta'adin da ake jin wasu daga cikin masu mulkiyar madafun iko sun yi a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, kankace kwabo abin ya kara da ƙasa har an ɗau mataki. An sha zargi, an yi ta zarge-zarge, an yi ta zarge-zarge har rana ne kamar ta yau, sai cikin 'yan kwanakin da ne wannan gwamnatin ta yi hubbasa kuma cin hanci da rashawa na Najeriya ta gayyace ta. Wurin gayyatar ma ta dan nuna kaman ba za ta je ba, ta dauka ko abin kaman wasa ne, sai daga baya ta je ta amsa gayyatar. Malam Jibril, kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa ake zarginta da yin almundahana da shi. Idan zargin ne ya zama gaskiya Malam Jibril, mutane ne wanda za a ce kusan sun ci amanan ƙasa, sun ci amanan talaka, saboda alhakin da Allah ya ɗaura musu, alhakin da talaka ya ɗaura musu. Mutane da dama suna cikin fatara, suna cikin yunwa, suna cikin halin haula'i, wanda in har zargin ne ya tabbata a kan su Malam Jibril, sun zama sun ciri tuta akan mutane zarata waɗanda babu wanda ya kai su rashin imani a Najeriya. Malam Jibril, ku ci gaba da turo mana sakonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.